Capson dan Allah ina son fina-finai love story masu kyau ba sai ka hada ni da Allah ba Sani Muhammad in dai fina-finai ne masu kyau love story ga wa'annan ko zuciyarka ta mecece dole love story nan yayin sun karyar ma da zuciya. Na farko akwai Malal, wannan Malal da kamfanin Sultan an fassara shi da Arashi. Wannan fim din ko ina mugun jin dadin sa in dai na kalla, dan haka je ka kalli wannan fim din ka ga yanda zuciyarka za ta kare. Sai kuma na bi shine Diya, wannan Diyan halacci ne, Allah ya sa ka kai fim din nan kuka, an kana da iyali ma to ka dan matsa da kusa da su domin in dai kalle su a cikin su akwai matsala. Sai kuma 96, wannan 96 din inna lillahi likitan so daga kamfanin Sultan Film Factory. Wannan fim din ko ina mugun jin dadin sa, musamman ina kalla fim din ne yana mugun burge ni. Sai kuma na gaba shine Baby, oh my god, wannan Baby in kana so ga rayuwa irin ta talakawa, irin yanda ya dauki yarinya yake rayuwa da ita amma karshe cin amana da me su biyo baya, ka je ka kalli wannan fim din mai suna Taraliya da kamfanin Sultan Film Factory, zai mugun burge ka. Sai kuma Dada, wannan Dadar Reno kenan, ina jin daɗin kallon fim din nan tare da mahaifiyata, in naga ta yi shiru tana tanis tana kallon fim din nan ko abin yana mugun burge ni, karshe ta ce kai Allah ubangiji ya gyara wannan fim din ya kyau a ji akalla. Sai kuma Rupush, wannan Rupush din shine harbi, wannan love story din saurayi da budurwa ya kamata a ce sun kalli wannan domin kiyaye rayuwar ɗa namiji da ƴa mace, domin ana muguwar yaudara a fim din nan, karshe kuma a sasanta. Wannan fim din ya taba ni. Sai kuma Taba, oh my god, wannan Taban karshe mashayin giya yake koma, an fassara shi da suna Jajirgi. Wannan fim din ko sai mugun kayatar da dan kallo. Sai kuma Shiddat, oh wannan Shiddat din kowa ma ya san fim din nan haɗaɗɗe ba, in dai kana kallon love story ka san wannan fim din an tashe ka. Sai kuma Sitara ma, wannan Sitara ma marainiya kenan, kai in ina kallon fim din nan da kanwata tana taba min zuciya, inda ka san sayan na kallon kanwata ma ba fim din ba, wannan fim din yake. Sai kuma Ikdin, wannan Ikdin din 2026 aka fassara wannan fim din akan so da suna akan so. Wannan fim din mako zai mugun kayata